Assalamu la famille, mai magana na kudu da Peace Ambassador. Donc alhamdulillah mashallah. Yau magana mu ta yau zamu yi ta kan sabon shirin da 'yan Nijar suka jima suna shira. Wanda idan muku manta ba satin da ya wuce mu yi magana akai cewa za mu hito da sabon shiri wanda muke kira garkuwar Nijar. Me garkuwar Nijar? Wato duk wani abu da zai zo wanda ke so ya taɓa martaba ƙasanmu ko martaba shugabanninmu take yanke za mu yi hashin baki mu yi raddi insha Allah ta'ala. Ɗaya kenan. Na biyu shine daga cikin shirin akwai wato fasaha da hikimar da muke so mu samu tare da 'yan uwa na ganin cewa wanda muka ma suna salon cani kafarka kafanmu kafarka kafarka da cewa talakawa suna biye da kai duk inda ka sa alƙibla. wanda muke bukata shine ka rike mu a tura guda tsari guda wanda yakin da za a ma kasa tare za a yi shi. Me yasa mutane da dama wato suna ɗauko ƙorafi sai su hada mu shugaban ƙasa shi ya kamata mu san cewa shi shugaban ƙasa idan ya riga ya wakilta mutum ya naɗa shi ko sawa minista ne ko gwamna ne ko wani diji ne ko ku wani wato konsaye to duka wannan yaunin ya rataya a wannan mutumin wanda shugaban ƙasa ya ba wannan mukami. A matsayin wanda talakawa bai kamata mu ga abu ba take yanke mu yanke hukunci mu ce ayi wanda ne shugaban ƙasa ne. Shugaban ƙasa ya wakilta wanda ya wakilta akan wannan magana kiran abu da zan mun ga ba daidai ba muna iya ɗauko wannan kukan ne na alfarma waɗa shugaban ƙasa tare ya kamata a rufe mata kai ba dole bane shugaban ƙasa ya san abin da ke faruwa a can ƙasa ba a matsayin da ƙasa idan mun gaba da kada ko ku aiki a sha muna iya fitowa da shi sabar da shugabanninmu a matsayin waɗanda ke tare da al'umma kowane lokaci ga abin da ke faruwa ga abin da al'umma suke bukata. Wannan shine sabon shirin wani zai fara insha Allah ta'ala 10 ga wata na September in Allah ya suya da inda zamu dinga ba mutane dama kowace jaha su kirawo ga kukansu ga abin da ke da musu. Ina godiya mai magana na ku da kullum Peace Ambassador ɗan uwanku mai son zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ambassador International ina ka fito sulhu ina za ka sulhu ina ka fito zaman lafiya ina za ka zaman lafiya ina ka fito kyautatawa ina za ka kyautatawa ka ga na shugaban kasa mai daraja General Abdulrahman Chani san mu ba a maka san mu sauro ko ana zuba ka waje lakafa ne mayafin dole juji mafakar gwazar ma dusa mai guba maganin hadaman mai tinkiya jirgin sama ko matar da ke tsare ta san ka Abdulrahman Chani sauro ko ana zuba ka waje lakafa ne nace mayafin dole Abdulrahman Chani ce ku ka fi gaban tsallaka sai dai mutum ya zo kallo kwangiri karfin jirgi makera ka sai makelin asari mangiya sun zubo wuta a Nijar Allah ya sako ruwa ya gara ta kan yi da dutse inuwa jaki General Abdulrahman Chani ba ta baiwa mai kura tsoro in ka ji a yiri gidan mata an ka ji tambari sai sarki bindiga a barwa soja General Chani ikon Allah a tare a buge ba dama a bari ka wuce ga haushi na ambasada ya saka da ikon Allah ya gara ta kan yi da dutse. Assalamu alaikum warahmatullah. Baba Chani ya ce in mun ga 'yan ta'adda ko in mun ga masu neman ma kasashen mu tona musu asiri. Wannan kungiyar da aka ce sunanta J25 wanda suka zo wai suna so a saki bazo su wane ne su. Da farko dai ni dai cikin binciken da na yi kungiya ce MP Phantom kamar kungiya ce a ɓoye amma a ɓoye tana da mutane a bayanta. Farkon dibawa da zaku yi su wane ne suka yada labarurukan wannan kungiyan Hamid Ngade Fagui sai su RFE sai wasu gidan amma yada labaru da suke kiransu Niger Force gidan yada labaru ne na 'yan siyasa su dai ne suka zo suna yada wannan labarun. Group kin da kanta ba su da wani tarihi a bisa rezo sosiyo wanda wai suna da wasu activity farkon ma page su da suka yi a Facebook le 5 suka yi ta kenan ba ta wuce kwana 2 ba zuwa 3. Hamid Ngade kahin a hiddo wannan labarin sai ya je bisa page shi a X sai ya yada ya ce a je a bibiye wa'annan mutanen a cikin Facebook. To in ka je ka diba Facebook sai ka ga le 5 ne aka yi kiran wannan page. Yanzu sai suka hiddo suka ce sun kafa wanda zai rika representan su a international. Daga page nan sun yi abu sai ku ga Hamid Ngade shi ma ya yi partagen abu
sai ku ga Abdu Pagui ya yi partage nimeron su ko kuma kwantikin su da suke nema a tuntube su. Na farko nimeron mutumin da yake ma representant su sun sa nimero 049 ina ga turai ne, ban san wani gari ne daban ba. Sannan kwarkin su kuma na email kinsu da suka rubuta ƙarshe kuna ga sun rubuta proton.ma. Proton.ma wanda suka sa harkar internet abun da ake ce ma domain. Wannan domain king normalman domain ne na Montenegro amma suna aiki da shi a kamfanonuka private daban-daban. Proton kamfani ne ko kuma domain ne bisa internet a cikin ƙasar Swiss. Ani conclusion kina ina iya cewa wanda ya kiran wannan kungiyan wanda kuma yake ma bibliyan abubuwan wannan kungiyan shine Hamid Ingade, tunda akwai connection tsakanin page su na Facebook sannan kuma da kwankin shi Hamid Ingade personal bisa X. Kuma menene yake faruwa tsakanin su ne suke yadawa. Akwai wani bayani da suka yada gaba ɗayan su a lokaci guda kuma kala guda ne. Pagui ya yada shi, Hamid Ingade ya yada shi, Rafi ta yada shi da sauran masu kama musu. Wayannan mutanen kenan mun san J25 a bayan su ko mu ce su kansu ma su Hamid Ingade ne su Pagui, kuma mun san menene su Pagui da su Hamid Ingade suke yi ma kasar mu, ba su alheri suke ba, kullun neman yada dukkan wani shari ne a cikin kasar mu Niger dan su nuna ma wai mutane duniya ko kuma dan masu basu kudin su ci gaba da basu kudin. Har yanzu dai wayannan guda biyun Hamid Ingade da Pagui da uwayen gidan nasu su ne suka lashi takobi na cewa sai sun bata sunan Niger a waje, sai su yi kulla da duka wanda suka iya. Dole ne ake sa su ko kuɗi ne da ake basu ba za su iya daina amsa ba, ko ma dai menene muna gaya muku ku masu kullama ƙasar mu shari, muna ganin ku kar kuma zan mu ci gaba kullum da tona muku asiri. J25 mun gano da cewa kungiya ce phantom, ba wai don kun zo kun sa representant ku ba al international ku sa shi ko ka ku sa shi ba wani canji zai kawo ba. Wannan kungiyan conclusion na ƙarshe ina ƙara maimaitawa, kungiya ce da take da hannu tare da su Abdu Pagui da su Hamid Ingade. Allah ya ƙara tona ma duka magiyan ƙasar mu asiri, Allah ya ƙara kare ƙasar mu Niger, Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.